ni dama waye ne ai Baba da Allah kullum kana mana harkar kauye kawai. harkar dan kawai ka jira wanda da kake talaka dai Allah kai ya kamata ka ji wannan a hade kake yawa kana alhamdulillah mai yawa ya lauta kan tare a ba da kika bane ai na zamani ne wannan kada bi Allah sarki baba shikenan Assalamu alaikum. Hajiya da ke nike fa ina miki magana kin ki kula mutane ya aki ne. Yawa ne ai. Hajiya da ke nike yi fa. Lafiya sanu. Barka. Hajiya dan Allah in baraki da wani kawai ban san dogon magana kin gane? Kin san ba ma san dogon magana kawai ki bani nan banki kawai kin gane za ka kai. Ni fa matan aure ne fa. Ai fa ya zo dai ne zama. Ni ma ai jin aure ne in ba yawa Kar ka jawo kanka matsala fa. to ai dama kullun cikin ta muke da Allah ne ake tsoro. Kai ka fara ka bani. Ka fara ka bani. Kai Modu, kai ka ga mun wani magana. Kai mun bai Borno gida ne, kanka ga mun ne. Sojan me ba ko gindin bindiga ne bayan tsoronsa. Aina, aina. Bayan ka bayan. yake anan Allah bai. me yake anan Cewa ta yi samu mata organizer ko ne. A'a ba ki ka tambaye kana. Hajiya ba haka muka yi ba. haka ba Ta yi samu mata. Allah bai. Ka taimaka min. Wai yo Allah, Allah bai. Organizer ta ce samu mata. Wai yo Allah, wai yo ya Allah. Ba zan kara ba wallahi. Allah bai. ni ai ni tun da motar ka yana gogewa da very stupid da zuwa nan a baya tare Allah ranka ne ai karatu ka iya fara sallan kwado daga nan ka je can alan gura ka tsaya ni da kai ai ni ba wuce wai ya look at this bloodless billion shiga mota mutum